Masu kallo barkanmu da haka. Sunana Bello Ibrahim a cikin shirinmu na Goron Juma'a. To a yau dai ga MDC a cikin garin Baba Umaru wato garin Azare. Maudu'in namu kuma shine zamu so mu san kasuwanni nawa ne a cikin garin Azare. Sai ku biyo mu dan ganin ya tattauna namu za ta kaya. Kasuwanni nawa ne a cikin garin nan? A takaice yanzu a cikin garin Katagun muna da kasuwanni guda biyu. Wanne da wanne ke? Yawwa muna da sabuwa muna da tsohuwa. Yawwa. Iyakan su kenan? Iyakacin su kenan, sai kuma muna da malt hakan nan, muna da check and buy, muna da zahamas, sai kuma karamar check and buy. Yawwa a takaice kenan. To mun gode sosai. To kasuwanni nawa muke da shi a cikin garin nan? A cikin garin Azare kasuwa guda biyu ne ake da shi. To wanne da wanne? Akwai wannan tsohuwar kasuwa sai kuma sabo na Tatari Ali. Babu wata bayan ita? Sai kuma da iya cewa ita ma kasuwa ne kuma kasuwar dabbobi ne. Bayan su gaskiya babu wani kasuwa nan. To babu na mun gode sosai. Ɗan kai kasuwanni nawa muke da shi a cikin garin nan? Kasuwanni kamar babbar kasuwa dai akwai ta ranar Ladi a cikin wannan gari. Ranar Lahadi ake cin kasuwa a garin nan kenan. Ranar Ladi muke cin kasuwa. To kuma kasuwannin da ake iya ci kullun da kullun kuma kaman guda nawa muke da shi kenan? Kasuwannin da ake cin su kullun da kullun. Gaskiya suna da yawa. Suna da yawa. Muna da babbar kasuwa a can, sabuwar kasuwa kenan. Ita kaga kullun da kullun ana cinta. Akwai kasuwar mu ta nan anguwar Matsango, ita ma kullun da kullun ana ci. Sannan akwai Makarafuta, na ma akwai babbar kasuwa mai kyau a nama wanda ake iya kasuwanci a wannan wurin. To mun gode sosai. To kasuwanni guda nawa muke da shi a cikin garin nan? Gaskiya kasuwa akwai Tatar Ali, kasuwar mu kenan yanzu wacce take ci babba, wacce mai girma gwamnan Bauchi gina mana ita kuma mun jaɗin ta. Sai kuma wannan wacce ake yin ta yanzu. Bayan nan kuma akwai Matsango, nan ma akwai kasuwa. Sai kuma kafan Tatari anguwa kawai kenan. Nan ma akwai babban anguwa ce kuma akwai kasuwa ana ci, don sometimes ma ko da dama ka je kanan ba ka rasa kasuwanci ba. Akwai sabuwa kenan da ake gina saboda ci gaba? Akwai sabuwar da ake gina ga tanan wannan tanan kusa da kofar fara kenan, ita ake ginawa yanzu a game da ci gaban rayuwa saboda kasuwancin mai bunƙasa a mu yan Azare kenan, Bauchi State Katagun Local Government. Kasuwanni nawa muke da shi a cikin garin nan? Muna da kasuwanni guda uku. Guda uku. Guda uku? To wanne da wanne? Da akwai sabon kasuwa, tsofan kasuwa da kasuwan shanu. Kasuwan dabbobi kenan. Guda uku kenan. Akwai sabon da ake gina don samun ci gaba? Akwai sabon da ake gina don samun ci gaba. To mun gode sosai. Kun dai jin da tattaunawar mu ta kasance a cikin garin Azare. Sai ku biyo mu wani sati a cikin shirinmu na Goron Juma'a dan ganin me za mu sake zuwa muku da shi. Sannan kuma kar ku manta ku mana liking, sannan ku yi mana subscribe a YouTube channel namu. Ni Bello Ibrahim daga MDC Studios and Craft nake ce da ku sai wani mako.